wallahi ni ba zan zauna da kishiya ba. Na gwamnati da in zauna da kishiya da kai wallahi gwaran kone mu gaba ɗaya mu mutu kowa ya huta. Wannan wace irin magana ke faɗa haka? Wallahi wai ta za a ce min wai za ka ƙara aure ne? Auren mu wata nawa ne? Wata 7 ne auren mu. Kan bura uban nan na rantse da girman Allah ba zan zauna da kishiya a duniyar nan ba wallahi. Tausaya mata ne marainiya ce. To ni na kashe iyayenta? Da zaka ce auren mu wata 7 ko kayan da ka dinga min ban gama sakawa ba zaka ce min wai zaka aure wayan kaga ba mai ita nan da sashi ɗaya auren ku. Marainiya ce wallahi tana neman tallafi da taimako sosai sai aka ce wai duk dangin ku kai ne namiji? Ko dai ai ba a iya muku ya dangin gidan maza munafukai kawai suna can suna hura ka daga zaran an ga kin shigo gidan yayansu shikenan ba su da kwanciyar hankali sai sun yanda za su rusa miki farin ciki to wallahi ba da ni ba na rantse da Allah za su yi asaran ka wallahi. Anami wallahi kashe ka zan yi na huta. Ki kashe ni ba kya tunanin makomaki? To ina ruwana ni da in zauna da kishiya a wannan duniya gwara ban samu sakamako mai kyau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna wannan wani irin musiba ne ki kashe mumini wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidina fiha abada. Kai mumini ne munafiki mace amana makaryaci da kaji aure na mai kashe mu ha abada da samu zauna bani ba miki kishiya munafikin wa man yaqdar Allah haqqa qadarihi qaddara ce kin qaddara ta gitto abu ba da kai ko qaddara ka mummuna ne wallahi kaddaran ka mummuna ne muddin zaka kara. Na me?